Mhm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu kamar yanda abun nan maka zan nuna maka yanda za ka yi ka ƙirƙire shi, amma ina so kafin nan ka kwantar da hankalinka, ka fara bani attention ɗin ka kwantar da hankalinka kana ka gano da ina ne nayi using da shi domin haɗa wannan samfur ɗin. Farko abin da za ka yi abun nan ne wannan za ka yi clicking ɗin nan wajen ne. Bayan ka yi clicking ɗin shi za ka zo nan wajen inda aka sa wannan new ɗin, a nan za ka shiga, sai nan wajen empty. Idan ka shiga wajen empty sai ka dawo nan ka yi saving. To nan key ɗinka za ka duba, key ɗinka yana chromatic ne, za ka canza shi ka dawo da shi nan ne samfur ɗinka wurin kamar in kana son shi 100 ko wani dai abun ga haka. Mu bari mu yi using da 100 ɗin. Nan ne kuma za ka sa sunan abun nan ɗinka misali, kamar sunanka ko wani abu misali kamar bari ka gani. Kamar ga shi sunana Aminu misali ko? Fatan kana biye da ni. Aminu ga shi misali to sai in save shi. In ka save shi za ka dawo nan sai ka abun nan sai ka yi saving. Ka ga nan kenan ya baka empty tracks kenan babu komai nan wajen. Abin da za ka haɗa na farko shine drums ɗinka. Bayan ka haɗa drums ɗinka ka haɗa su, ina ga wa'innan guda huɗun ma za su ishe ka. Za ka bi ne sai ka yi using nan samfur ga shi nan na sa samfur sai ka shige shi. Bari mu gani mu nemo me ya kamata mu ɗora a wajen. Za ka bi ne duk ka ɗaɗɗora su misali. Yawwa, fatan dai kana biye da ni ɗan baiwa. Bari mu gani. Me ya kamata in sake ɗorawa a wajen. Daga yawwa. Ina tuku. Sai shi ma ka dawo nan ne abun da ya dace na gaba. Bari haka yana zuwa sai mu da. Yawwa. To za ka yi selecting ɗin nan wajen sai ka yi highlighting ɗin shi sai ka ɗora wa'innan guda huɗun. Sai fa ka yi abun nan saboda ina using MP ne, inda earpiece ina ne na sa da sai abun ya fi. Suna ɗan so su ɗan bani damuwa ne, na riga na yi connecting ɗin MP ne. Inda earpiece ne da abun sai ya fi. Amma duk da haka ba damuwa bane. Zan ƙoƙarta in ɗora kick ɗin wanda zai hau. Kana ji?
ga haƙuri lokacin da na samu dama in ɗora zan nuna maka insha Allah yanda za ka yi insha Allah. Yanzu dai abin da nake so kawai dai a kwantar da hankalinka ka gane da me na ɗaura wajen don kada ka je kuma ka buga shirme. To yanzu za ka dawo abin da za ka abin ga instrument yanzu za ka dawo wajen ɗora misali. Ba na son abun ya kasance ya yi tsayi ne sosai saboda zai yi wahala uploading wurin abun nan. Amma bari in abun nan ɗin shi ko wannan samfur ɗin kawai na farko in ɗora in na ɗora shi Allah so zuwa can gaba insha Allah har lura ba da za ka ɗora sauran samfur ɗin. Okay to ina zuwa. Bari mu zo za ka yi amfani da melody wannan melody ɗin. Za ka yi amfani da shi yana da abun nan sound sosai. Za ka yi increasing in level ka kai shi ko 4. Sai abu na gaba kuma sai ka shiga wannan G ɗin shi ma sai ka abun nan ka samu wani. Bari in bar shi wannan ɗin ma mu gani in zai yi mana tun da ka san ba ni ka abun nan ɗin shi ba. Ka ga yanayin login da zai baka ne. Bari mu ja to. Ina zuwa bari in yi test ɗin shi. Ka ji ko? Sai kuma shi abun nan ɗin mu drums ɗin mu gashi a nan ka ji ko? Sai kuma shi wannan wanda idan kana so ka ɗora shi sayanar misali za ka shiga cikin wannan sai ka yi tsaye da wannan ɗayan misali ka ja ko? Abun wai ba yana da wani wahala ba ne, yana da sauƙi yanda ba ka tunani amma in ka ɗauke shi da wahala ne sai a ga ya baka wahala wajen abun nan ɗin shi. Bari in ƙara ko ɗaya misali yanzu ka gani. Ina so in maka falla ne yanda za ka fahimci abun yanda yake. Mura yau ya kama ni. Shi ma wannan za ka iya kai amfani da shi saboda yana da sound mai abun nan. Bari in testa shi dai tukun fes ka dai. Ka dai riƙe shi ko? Ka ji shi ko? Bari in ƙara mashi ƙwaya ɗaya saboda shi ma ya samu wanda zai riƙa mashi. Wannan
wannan sector ɗin sai na cire shi. A ɗan ban lokaci kaɗan yanzu bari in canja shi saboda bai hau ba saboda ya sound sosai. To yar dama in bar wannan. Abin da ka tambayi ne ga wancan ne shine yanzu zan so in ƙara kwatanta maka. Wannan idan kana so ka abun nan ɗin shi, misali irin ya je silent ba tare da wai irin drums ɗinka ba irin kalangu ɗinka sun hau ba, za ka iya misali ga shi za ka jawo shi wannan zuwa nan. Bari in maka misali ka gani. Za ka jawo shi irin zuwa nan ya dawo nan. Ga shi misali bari ka ji. Ya dawo. Ina zuwa. Bayan shi ma nan ka ja shi ka zo da shi nan ne a wajen shi ma in kana so kawai ka sa irin su snack da sauransu ba tare da drums ɗin shi kuma kick ya hau ba misali. Za ka cire kick ɗin gashin misali sai ka cire shi gaba ɗaya. Ka ga yadda ake cire shi ko? To ina zuwa bari ka ji. Kai na ɗora shi da ka jago. Bai da abun nan ɗin bai da wani wahala amma kai kawai na dai ga kana so ka ɗauki abun ne kawai da wahala kuma har da dai ka sa dai wasa dai gaskiya wajen abun. Abin da wai bai wuce irin 3 minutes ba ana ta abun nan maka shi amma abu zai wahala. Ga shi. Sai kuma wani abu da muhimmanci ban nuna maka ba. Idan ka zo nan wannan, ka gane shi nan inda nake taɓa abu. Ga shi nan inda aro na yake nunawa. Shi za ka taɓa yanzu. In ka taɓa shi za ka sauƙaƙe abun gangare. Sambal misali. Ina zuwa ya haƙuri kaɗan misali. Bari mu ji wanne ne zai yi. Wannan ya yi ƙara sosai. Yau. Yauwa dama wannan. Bari ka ji shi kuma misali. Ga shi nan ko? Shi ma za ka ƙara copying ɗin shi sai ka kawo shi nan. Ga shi misali. Ka ji shi kuma sauka ne matsayin za ka buga shi ne zai yi sauka. Ya sauka kuma shi kenan. Ba yana da wani abu nan bane ba yana da wani wahala bane. Yanzu da nan ne idan ka so za ka iya ka ƙara shi idan kuma ka so za ka iya barin shi bakin nan. Idan ka jawo shi ka kawo nan ne zai iya baka minti ɗaya da sakan 30. In kuma ka kawo shi nan ne zai baka minti 2 da sakan 30 da something ko ma 40 zai iya kaiwa. Idan ka jawo shi ka kamar ya kawo nan wajen kamar ba zai ƙara matsawa bane da ka ƙara matsa shi zai buɗe. To fatan dai wannan ɗin ma dai zai abun nan ɗinka in ma akwai wani abu da baka gane ba ciki ma sai ka yi min magana sai in ƙara nuna maka yadda za ka yi abun nan ɗin. Sai kuma misali in kana so za ka sa irin suna ko wani abu irin kamar irin wai kai ɗin wai irin sunanka ko wani abu. Shi kuma bari in nuna maka yadda za ka yi misali. Shi ma dai kamar abun ne yake ba wai wani wahala bane gare shi. Bai da wahala sosai gaskiya sai dai in kai ne kawai dai ka ɗauki abun da wahala sai kuma haka ya zo maka da ita dai. Bari in ji misali. To
za ka iya sa wannan AB production ɗin Abuja kamar ni yanda nake amfani da shi misali. Za ka abun nan misali bari in ji ina zuwa. Ya kamata a ce ma an sa shi kamar yanzu misali nan wajen go. Bari in ji adadin sound ɗinsa, muryar yaro ce aka gare shi ko abun nan. Wannan malam. AB beat ko? To bari in rage mashi voice saboda na ga muryar ta je da abun nan sosai. Bari mu ji. Bari yanzu sai a je da shi mu ji. Saboda ina using da MP ne wallahi shi yasa abubuwan duk sai a hankula. Bari in sauya shi kawai. Kar ka damu da Allah ya haƙuri kaɗan. Home of encouraging. Kaji saboda ina using MP ne baya fitowa voice ɗin yanda ya kamata. Amma dai kawai ta kaɗan dai shi ma ɗin za ka iya ka ɗora shi ɗin dai yadda kake so. Ba wai wani aiki bane irin mai wahala ɗin nan sosai. Ka dai gane da yanda nake nufi. Bari in ɗora wannan don na ga zai fi wancan sound mai abun nan. Ka gani duk jakan wacce. Daga MP ne da na yi connection da shi. Ka ji ko? To kai ma za ka iya ka ƙirƙiri naka. Yanda za ka yi ka ƙirƙire shi ba yana da wahala bane shi ma. Saboda in ka saurara da kyau ka ji za ka ji MP ɗin tana rage faɗin abun nan ɗin kafin ya abun nan. Inda earpiece ne nake da shi da abun ya fi fita yanda ya kamata. Amma wannan ma dai ya isa ma dai haka ɗin ma dai tunda dai ka dai ga duk da yadda za ka haɗa su dai lafiya ƙalau. Ka haɗa bin ɗin ka ba tare da ka wahalar da kanka ba irin mai sosai ɗin. Na ce ma amma akwai abun da ka gaba ka fahimta ba za ka iya ka yi min magana sai ma wani bidiyon dangane da shi ɗin kawai.